sai jika baya sarki to ga jikan ya tafi kuma ya dawo shi ne ba sa so Allah ke so haka za su gani haka za su kyale dan zaki maganin abokan gaba har tare su har hanyar musu gora maganin mai kaurin kai har kiyaye gidansu jama'a ga gwanin Allah wanda ya so makiyansa da masaransa hawan jini la ilaha illallah kanawa ku tattaro ku zo ku ga sarki wanda Allah ya ba duniya da salati wanda Allah ya jarra roƙonsa da karɓa sarkin addini sarkin musulunci Allah ya taimake ka mai taimakon musulmin Allah ku zo ku ga mai aiki da tubatul akali ku zo ku ga mai aiki da muwadda da risala ku zo ku ga gwani mahaddacin alqur'ani ku zo ku ga mutum maganin mutum babu gagarare a gurinka wallahi Muhammadu sai wanda ka bari na girman Allah sun ce maza ne ga namijin yanin kwaso sun koma sun kwanta Muhammadu dan Muhammadu uwa ga Muhammadu jikan Muhammadu ne takama da Muhammadu Rasulullahi gizar gizo fasahar kana ciki alhuda wuyan sarki daidai da yau sarki daidai da gobe ga jini ga ruwa ga bargo ga kuma shegiya dala Thank you.